Bani Bane ba, Bani Bane ba, Bani Bane ba, ban yau kisan ba. Sale. Na'am mama. Ina so ka riƙe amana da abin da na gaya maka ka yarda da shi. To mama. Kuma ina so ka sani cewa Sadiq ɗan uwanka ne. Komin rintsi, komin wuya, komin daɗi. Ina so ka riƙe shi. Ka riƙe shi tamkar yadda kake son kanka. To mama. Duk wani abin da za ka yi masa. To mama. Duk wani abin da ya zo ya nema a wurinka a matsayin shi na ɗan uwanka. San Allah ta Allah ka yi mishi. Kuma ina so ka sani cewa ku biyu ne Allah ya bani. Ka gani kenan a wurinka shi kaɗai ne. Duk wuya da daɗi. Ban yadda ba ko da wani abu ne ya taso a wurin shi. Ban yadda ba ka rantsa sai ka tabbatar da komai ka masa. To mama. Don Allah don Allah da. ka riƙe shi. Ka riƙe shi. Ina fata ka ji maganar da na gaya maka. Ina sauraron ki mama. To Ubangiji Allah muku albarka baki ɗaya. Amin mama. Wannan. Yawa. In Allah ya yarda mama duk abin da kika ce haka za a yi da izinin Allah. Insha Allah zan kula da maganar da kika gaya min da izinin Allah. Haka ne. Mama ina son ki roki Abba ya haƙuri ya sake shiga ɗan sandan nan da bai sa na shiga komai ba. Allah ya zaɓa ma bawansa bayan da ya iya. Albarkacin ku shi muke nema. Ya haƙuri ko na gaishe shi baya amsa umma. Ki roƙe shi nakan dai zo gida ne kawai dinki. Ko na zo bai damu da mu. Ka roƙe shi umma. Hakuri. Inda ya shigo yau in Allah ya so ya hidda zan shiga na kaka damu. Na gode. Ba yanda za ku yi da shi ubanku ne. Mun gode. Allah dai ya muku albarka ya wuce muku gaba. Amin amin. Kai dai ka ci gaba da riƙon amana da na gaya. Insha Allah. Alhaji ka yi hakuri. Komai zai zo ya wuce kamar ba a yi shi ba. Addu'a kawai za mu rika yi. Rukayya babba abin da ke damuna. Yaron nan bai da wani abokin zargi a cikin binciken nan. Ba shi da wani abokin faɗa ballantana mu bincike shi. Rukayya ina son ki sani cewa belin yaron nan da na ɗauka yana matsayin kujera na ne. Na rasa ta inda zan fara wannan binciken. Saboda tankar na ijiye aiki na ne duk wani abu da ya faru a kai na ki. Ki duba wannan abu ya sa hankali na ya kwanta Rukayya. Insha Allah Allah zai bayyana mai gaskiya. Allah bayyana mana wannan gaskiya. Amin. Jamila, yanzu a wannan gidan zan zauna? Umma kenan. A nan za ki zauna. Babu inda za ki je. Yanzu kina baro ƙauye kin dawo birni. Kowa yake son ganin ki sai dai ya zo nan ya ganki. Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Allah kara ma annabi daraja. Kai. Allah mun gode maka. Ido da kika yi wannan Allah ya baki wanda zai maki wanda ya fi wannan. Allah ya maki albarka. Allah ya maki albarka. Kai, ban san ma me ya ma zan yi ba. Saboda munna. Mu shiga to mu je in fara nuna miki kuma da ko. Banda wannan kuma? Eh? Akwai wani waje? Akwai wani waje kai.
yaushe za mu je gidan innaki? Za mu je, bari baban ke dawo ko? Amma kuma za ki cika min alƙawarin nan. Alƙawarin mene Aisha? Ba ce mun kai da za mu je unguwa za mu biya wurin hoto ba. A'a, kai Aisha kenan. Aisha wallahi ba ki da mantuwa. To shi kenan bari idan an banki ya dawo da wuri ko sai in ce mishi mu biya mu je mu ɗau hoton ko? Allah ya isa tsakanina da kai Sadiq. Allah ya warkaza shirinka akan abin da ka aikata mini. Azzalimi kawai mugu. Malam Sadiq, ka saurari duk abin da karanta ana tuhuma ka da aikatawa? Ka kashe ɗiyarka ƙwara tak da Allah ya mallaka maka a duniyar nan. Ka kashe sirikarka, mahaifiyar matarka, ka kashe mai gadin gidanka, uwa uba bugu da ƙari, ka kashe kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha. Malam Sadiq, me kake nema ne a wannan duniya da har kai wannan aika-aika? Me za ka ce wanda halicci waɗannan rayuka da ka sautar da su? Shin Malam Sadiq, me za ka ce ma mahalicinka ranar da ya tambaye ka, kana gaban shi ya tambaye ka da kai wannan aiki? Anya kana da kalmomin da za ka iya kare kanka a gaban shi ko da nan kana da shi? Muna sauraron ka. Ya mai shari'a, ba zan taɓa ambata kalmomin da zan ambata ba domin na kare kaina daga fuskantar hukuncin da zan iya fuskanta akan abin da ake zargina da aikatawa ba. Na yanke shawarar hakan ne a matsayina na wanda ake zargi da wannan abin da yake faruwa. Ya zama dole na karɓi wannan ko da ba zan karɓi laifin da ake zargina da aikatawa. Allah shi ne abin tsoro sama da dukkan wani abin tsoro da yake duniya. Shi ne mai kashewa kuma shi ne mai rayawa, shi ne mai azabtaswa. Gare shi muka zo kuma gare shi za mu koma. Babu wani hukunci da za a zartar a kaina sama da kisa. Idan kuma aka kashe ni, babu wani abu da za a ƙara aikata wa gangar jikina da zai illata ni a duniya. Ya mai girma mai shari'a, ba ni na aikata dukkan kisan da ake zargina da aikatawa ba. Haka kuma Allah da kake roƙo, ina so da ya taimake ka da dukkanin hukuncin da ya dace ka zartar a kaina. Ya mai girma mai shari'a, kada kotu ta yarda da duk wani hujjoji na ƙarya da Sadiq zai bayar don neman kare kansa. Ni ne shaida, Sadiq shi ya kashe mutanen da ake tukuma da hannunsa.
ina roƙon kotu da ta yi gaggawan yanke wa Sadiq hukunci mai tsanani akan wannan abin da ya aikata tun kafin a sake rasa ran wani. Allah ya daidaita rayuwarka. Objection, my lord. Ya mai girma mai shari'a, ban yadda da ikirarin Sadiq na cewa ba shi ya aikata laifin da ake tuhumarsa da aikatawa ba. Domin hujjoji da bayanai sun bayyana shi karara a matsayin mutumin da ya aikata laifin da ake tuhumarsa a kai. Idan kotu za ta bani dama, zan gabatar mata da hujjoji da muke ɗauke da su. Na gode ya mai shari'a. Al'amarinsa ba su tsoro ga Ubangiji, sun ce ni na kisa wayo kaina. Babu wani abu da zan iya cewa kotu bayan jawabin da na yi a baya. Haka kuma ba ni da wata madogara, ni dai na dogara ga Allah. Bayan kotu ta sauri ɓangarori guda biyu na wannan shari'a, masu gabatar da ƙara ba su gama bincike ba, wanda ake ƙara ya ƙi amsa laifinsa. Wannan yana cewa bincike da gama kammaluwa ba daga jami'an tsaro. Saboda haka kotu ta ɗaga wannan ƙara sai 14 ga wata mai zuwa. Na yi mamakin zaman kotun nan ta yau. Ban yi taɓa tunanin cewa ba za ka yanke ma wanda ya kashe kwamishina hukunci ba yau. Amma sai na ga ka ɗaga zaman kotu. Ai ko ni ban yi zata abin zai kasance haka ba. Wannan shari'a, wannan yaron yadda yake maganganun shi yana nuna cewa bai ma san abubuwan da ake zargin shi akai ba. Ai wannan ba su isa dalilan da zai hana ka yanke wannan hukunci. Ina so ka fahimci cewa mugayen mutane suna ɓoye munanan halayyansu ga mutane sannan su fito da kyawawan halayyansu. A kewa masanin shari'a bace, shi za ki faɗin magan da ke faɗa ɗin. Ni na gamsu har ga zuciyata Sadiq ba shi ya aikata wani laifi da ake zargin shi da aikata ba, saboda na san masu laifi, musamman ma irin masu laifi irin na Sadiq da suke aikatawa. Ni na tabbatar da cewa yaron nan shi ya aikata wannan laifi, saboda har yanzu ba shi da kwakwaran hujjan da zai kare kansa, don haka gaggauta yanke mishi hukuncin da ya kamata. Wai ke menene nake a ci da ke gaggawa a yanke mai laifi hukunci? Gaskiya malam ni kaina ma ban san dalili ba, ni dai haka kawai na ji ba na kaunan shi. To kamar ban san dalili ba. Ki dinga addu'a zuciyarki ta fitar da ki daga tunanin abin da ba zai amfane ki ba. To malam. Hello? Ina falo, kana iya shigowa. To. Mosquito ne. Allah sa dai lafiya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam tillah. Na gaji. Alhamdulillah. Na'am. Ranka daɗe wannan takarda ne kai tsaye daga mai girma Chief Judge. To mani ce akan a dawo da shari'an yaron nan da ya kashe mai girma kwamishina kusa domin a gaggauta yanki masa hukunci. Tabbas na yi zaton cewa dama zan samu sako irin wannan kuma kwantacin shi, sai dai ba zan ƙasa a gwiwa ba. Zan jajirce sai na tabbatar na aiwatar da wani niyyar cika a wannan shari'a. Malam, me yasa ka matsa mu kanka akan wannan ɗan ta'addan ne? Wanda yawanci rayukan jama'a da ya dama sun salwanta su sanadin shi. Ai ya kamata ka bi umarnin na gaba da kai ka aiwatar da abin da suka umarce ka da shi. Yanke marasa laifin hukunci yana saurin jefa alƙalai cikin fushin Ubangiji. Ya kamata ki bani shawara in bi gaskiya, ba wai hukuncin
bisan zuciyar wasu don faranta musu rai ba. Shikenan. Na fahimce ka. Allah ya baka nasara a cikin abin da ka sa gaba. Amin, na gode. Ina son ka taya ni aiki, gagarumin aiki Mustapha. Ina son mu wannan aiki ne tsakani saboda Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Za ka goya min baya? Ni a shirye nake don aikata kowane irin aiki ne don Allah kuma komai wahalarsa. Don haka ka sanar da ni. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana taka. Abin da nake so da kai, ina so ne a kawo min Sadiq gidan nan a daren nan. Sadiq malam, me yasa ka ɗauki wannan mataki? Zan yi ne saboda Allah da kuma kare zubar da jini ba tare da haƙi ba. Shikenan yalla bai. Insha Allah a daren yau zan zo da Sadiq kamar yadda ka bukata. Na gode kuma na ji daɗi. Bani Bane, Bani Bane. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yanzu kuma me za ka iya cewa a kan yayansa? Yanzu ne zuciyata ta tabbatar min da Sadiq ba shi yake san. In ba shi ya kashe shi ba waye? Ba shi bane. Dama ina gaya maka cewa kai kake yadda da Sadiq, baka san shi bane. Kai kake mai kallon na Allah. Dakata. Wallahi tallahi zuciyata kai ta take zargi da kai kisan. Hasina, kin yi sallah kuwa? Zan yi ne sai nake ta kokonto. Wai guda biyu ne ban yi ba ko kuma ɗaya. Kina yar musulmai ki san sallah raka'a nawa zaki ba? Kawai daga tambaye ki sallah guda nawa zan shi kenan sai ki hawo mun faɗa kina ta wani gauran salati kamar an yi mutu. Haba Hasina. Wai da gaske ashe yanzu zaki iya rayuwa ba tare da ni ba. Zaki iya rayuwa da wasu mazan ba ni ba. Dala da malala. Ai abin da yafi komai sauki ne in je in yi rayuwa ta ba tare da kai. Da na san ka ko na san waye kai. Wace irin magana ce? To bari ma in faɗa maka. Idan ka sake shiga rayuwata san makarashin mutuncin da ya faka. Ba rike ba te ba. In ba rike ba ya za ka mai yarinya kamar wannan ta dinga gaya mu. Ai ka riga ka yi kuskure daga shigowar ka gidan nan. Da kai da babanka. Wallahi yanzu muka fara wasa. Ba za mu taɓa bari ba. Don bayanin da muka samu an ce 'yan fashi ne suka tara hanya, kuma in 'yan fashi suka tara hanya kuɗi suke karɓa. Amma maimakon a karɓi kuɗin Nasir, shi sai aka karɓi ransa. Allah ya tsine musu. Allah ya la'ance su ya kwashe musu albarka. Sun kashe marayan Allah. Akwai maganganun da nake so in faɗa miki akan mutuwan Nasir. Wanda ya kashe Nasir ne saboda ya gane cewa Nasir ya gane shi. Wane ne wannan to? Zan iya gane wanda ya kashe yaron. Ba shi bane. Me yasa ka faɗa haka? Jikina ne kawai bane. Shege tsinanne. Allah ya tona masa asiri. Ya isa haka. Tunda aka samu wannan bayanan ana dab da gano kowane ne ya aikata haka. Tashina da tashin zance takan sa sanin boyayyen al'amari. Sirrin boye kan bayyana a lokacin da ba a yi tsammani. Sumbitar baki. Dakata, ba wani hukumar tsaro. Wannan wani irin tsaro ne? Dan uwana ya mutu za a yi bincike har yanzu ba abin da aka bincika. Aikinmu shine mu kula da dukiyar jama'a da kare lafiyarsu da rayukansu. Suna da hutu na Asabar da Lahadi, wanda sukan je a yayin da muna tsakiyar titi muna fama da aikace-aikace. Idan abubuwa sun taso na sallah ko azumi, suna da dama da za su je su shagulgula a gabansu, while a lokacin mu ayyukanmu suke zama ninkin ba ninkin a kanmu. Amma kalmomin da suke fitowa su furta shine sai dai Allah ya la'ance mu, Allah ya tsine mana duniya da lahira. Aikin ɗan sanda abin girmamawa ne. Artist Entertainment ke gabatar muku da wanga wasan kwaikwayo mai taken sigar fitar haka. Kai ne suspect na farko da muke zargi da hannunka a wajen kashe abokinka Nasir. Yaya za ku min haka? Ta yaya zan kashe abokina da hannuna?
alhalin na zo na faɗa muku ne saboda ku ɗau mataki. Kada ka sake mutumin nan ya rena maka hankali. Kai ne kake nema ka rena mana hankali. Ka kashe kanin matarka sannan ka zo ka shigar da ƙara domin ka karkatar da hankalin hukuma daga kanka. Ta ya za a yi a ce Ahmad ake zargi? Subitar baki. Ɗaukar nauyin shirin Sadiku Artist. Shiryawa Nasir Ai Sadiq. Ba da umarnin shirin Sadiq yan mafiya. Kai? Dama kai ɗan fashi ne? Ba mu sani ba? Wannan mutumin ya gama gane ka. Ya kake jira da shi? Hafsa mace ce, amma makashi namiji ne. Haka ne. Idan ka cire waɗannan mutanen, saura nawa? Saura mutum biyu. Na uku kai ne. Subitar baki. Sai sali ne yake san